Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu ta kallon fina-finai Indiya Hausa. Kamar da kuke gani waɗannan sababbin fina-finai ne wanda mun ka saki a ranar Laraba. Wannan dukkan su sababbin fina-finai ne wanda ba za ku iya samun su a YouTube ba. Za ku iya samun su ne a cikin group na VIP na Indiya Hausa. Wannan fina-finai ne sababbi daga kamfanin Sultan. Sanin ka ne wannan kamfani yana taka rawa a zuwa gani ta wajen fassara fina-finai na Indiya Hausa sababbi a kowane lokaci. To a yau ma mun ɗauko muku wa'annan sababbin fina-finai ne, manyan jarumai ne kuma sun kai wa'annan fina-finai wanda ba za ku same su a YouTube ba, za ku iya samun su ne a cikin group na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsara na VIP ko kina buƙatar shiga, duk wanda yake buƙatar shiga kowace ƙasa kake, insha Allah idan ka ɗauki lamba za mu kai wani magana ta WhatsApp ko ta Telegram wanda za ka iya mana magana. Za ka biyan kuɗinka ne yan ƙalilin wanda za ka biya, za ka shiga cikin wannan tsari na VIP. Ga duk wanda yake buƙatar kallon fina-finai Indiya Hausa, to yana wata ƙasa baya samun fina-finai suna zuwa a gare shi a kan lokaci, to wannan dama ce gare ku waɗanda za ku iya samun fina-finai a ranar da fim mai to a ranar za mu saka shi a cikin group na VIP wanda za ka iya neman fim duk wanda kake so, za ka iya sabkewa a wayarka, za ka iya kai kallo kuma kamar da kuke ganin muna tallata muku gurbin mu na VIP. Kenan duk wanda yake buƙatar fina-finai wannan dama ce gare ku wanda za ku iya samu lamba ta mu ga sunan muke dora muku guda biyu, wanda muna saka link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya shiga. Idan kun shiga a can ma wannan lambobin da kun gani guda biyu su za ku isko a can masu admin wanda za ku iya ɗauka kai ku musu magana ku biya kuɗin ku su sako a cikin wannan tsarin wanda za ku iya samun fina-finai.